Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق على خاتم الناصر والناصر الحق والحق الهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum ‘yan uwa musamman da Allah masu yashe tunani masu yashe wa da Allah ta'ala na majami. Wani wata karan faɗakarwa ne gare mu, wato kada mu duba mai ƙoƙarin yin nasara a kan junanmu, mai ƙoƙarin haɗa kai mai nasara da junanmu ga baki da ilimin wannan misali kamar balan-balan ne yake hannun kowa sai a ce to duk wanda ya rage da balan-balan ɗinsa ba a fashe ba shi ya yi nasara. To kaga kuwa mutane za su tafasa balan-balan ɗin mutane saboda su yi nasara, me kwanda kowa zai tsaya da balan-balan ɗinsa bai fasa ba kuma zai kasance kowa ya nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi, ina fatan za mu gane mu fahimta.